Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu yi magana ne akan yadda ake samun liking a Facebook kyauta ba tare da ka siya da kuɗin ka ba. Sunan application ɗin da za mu yi amfani yau da shi shine YoLiker. Gashi nan application ɗin. Wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi, gashi nan. Bayan mun danna sai mu shiga. Yanzu wannan application ɗin na daɗe ina amfani da shi, amma ko kai ma za ka yi idan ka zo ka shiye shi za ka yi login ne da Facebook account ɗinka. Kuma karkar na ce dan zana ka na ce za ka yi login da account ɗinka kai zaton cewa idan ka shiga za a ma hacking ɗin account ɗinka, ba haka bane. Wannan application ɗin na daɗe ina amfani da shi saboda tabbatin cewa ba a ma mutane hacking a ciki. Amma so samu a rana ɗaya in kana buƙatar liking ka yi kamar su guda 30 haka, amma kar ka yi ya wuce da yawa haka. Daga nan bayan ka shiga sai ka yi login a ciki. Bayan ka shiga ka yi login account ɗinka sai ka dawo, za su nuna ma nan bayan kai login kenan za su kawo ka nan gun da muke ciki kenan. Sai ka danna wannan custom link ID liker, sai ka danna. Bayan ka danna yanzu zai ɗan yi loading sai ka ɗan jira kaɗan. Bayan ya kawo mu nan, kafin ya gama loading ɗinka sai ka yi sauri ka fita ka je cikin Facebook account ɗinka. Sai ka je ka yi copy link ɗin post ɗin da kake so ka samu liking a ciki. Amma iya shi fa wannan liking da kake so a 'yan kwanakin baya za ka iya samun liking a hoto, amma yanzu nan baya buƙatar haka. Iya liking da kake so ka samu shine akan iya wannan posting na rubutu ko na wani abu, amma ba hoto ba. Sai ka shiga ka yi danna copy link, kana copy link sai ka tafi dawo ka yi minimize ka dawo ciki, sai ka zo ka yi copy paste ɗin abin da ka yi copy a can, ka yi copy ka sake shi a nan. In liking kake so za ka iya danna, in love da kake so za ka iya danna, in dariya ne ma wow ne, sad ne, angry ne, kasu nan za ka iya zaɓa. Sai ka danna I am not a robot. Sai ka ɗan jira zai ɗan yi loading kaɗan. Yanzu bayan ya ɗauka sun ce select all image with tractor. Yanzu sai mu zaɓa wani hoto ne aka yi tractor a ciki. Kaga wannan da wannan sai mu danna verify. Kaga yanzu an yi min tick cewa I am not a robot. Sai ka danna submit. Yanzu submit ɗin za ka ɗan jira zai ɗan yi community ɗin na gaba zai kai ba, ka ɗan jira ɗan gama loading. Da ya gama shi kenan za ka samu liking ɗin da kake buƙata. Yanzu mu ɗan jira bari ya gama. Mu ɗan jira. Yawwa, yanzu ya gama. Yanzu liking ɗin da muka samu gashi dai kun gani, mun samu 70 likes da reaction ya tafi. Yanzu bari mu tafi mu duba mu tabbatar cewa liking ɗin ya tafi. Sai mu shiga Facebook ɗina shine nan. Kaga dai yanzu dai liking ɗin 314. To bari mu shiga mu yi minimize ɗin shi. Kaga yanda ya dawo, kun dai ga yanda ya dawo yanzu. Kuma za ka iya yi ko da a kullum, ba so ɗaya ba so biyu ba, amma sai bayan mintuna 14. Bari ku ga abin da za su nuna mana. Za ka iya yin shi a kullum again and again, amma sai bayan mintuna 14. Yanzu kun ga yadda time ɗin da yake nunawa. Yanzu yana gamawa zan iya sake yi in samu liking. To yau ne yanzu dai mun kawo ƙarshen maganan namu. Dan Allah ku danna mana subscribe domin wasu sababbin fina-finan mu na nan gaba. Mun gode.